Abokin nishaɗi. Ku danna subscribe ku yi like don bibiyar shafinmu. Littafin Marainiya Ikhlas na biyu wallafawar Abubakar Aliyu Fodi Jibiya. Mujahid ya ce kuɗin me zan baki, sai Aisha ta ce kuɗin da ka ba wa Amina mana 100,000 ni baka bani ba. Mujahid ya ce 100,000 da na ba Amina kyautatawa da mutuntawar da ta yi mini ne tare da nuna damuwa da abin da ya zamto damuwa ta ya sa na bata wannan kuɗin. Aisha ta ce don ban amshi renon waccan marainiyar ba ya sa ka min hakan. Mujahid ya ce wannan kuma yasasshen ya rage naki, kuɗi dai nawa ne kuma ba zan bayar ba. Amina ta ce don Allah Alhaji ka yi haƙuri ku daina wannan maganar. In dai kuɗin da aka bani ne ba damuwa zan ɗauki rabi in bata rabi. Sai Aisha ta ce to munafuka ai duk ke kika shirya wannan abin. Amina ta ce Aisha me yayi zafi haka kike ce min munafuka? Munafurcin me na miki? Aisha ta ce oho dai juya. Amina ta ce Aisha kenan ai haihuwa ta Allah ce, ke ma Allah ya baki ba dabararki ba, kuma ni ma ban yanke kauna daga rahamarsa ba. Aisha ta ce ke dai ake ji kuma reno ki je ki ta yi, dama renon marainiya ai sai irin ku juyoyi ya dace da su, ni babu wanda zai bani reno ɗiya. Amina ta ce Aisha wa me kika ɗauki kanki ne? Wallahi ki kama kanki, ba don zaman ibada da muke tare ba wallahi baki isa ki faɗa min wannan maganar in kyale ki ba. Aisha ta ce zaman ibada ko zaman wahala, idan ba kaddara ba me zan yi a gidan nan? Da Mujahid ya ji abin da Aisha take faɗi ya wuce gona da iri sai ya ce mata Aisha ki je gidanku sai na neme ki. Sai Aisha ta ce babu inda zani, idan ka ga na fita daga gidan nan sai ka bani takaddata. Mujahid ya ce haka kika ce? Aisha ta ce haka na faɗi, in dai kana son in bar gidan nan sai ka bani takardata. Mujahid ya ce to shikenan Aisha ki je na sake ki saki ɗaya. Da Aisha ta ji Mujahid ya ce ya sake ta sai ta ce masa Alhaji yanzu ni zaka saka? Mujahid ya ce ai ke kika buƙaci haka. Aisha ta aza hannu bisa kai ta sa kuka tana cewa yanzu abin da zaka min kenan. Amina ta ce Alhaji da baka yi saurin yanke hukunci ba, babu kyau yanke hukunci cikin fushi. Mujahid ya ce haba Amina kin faji abin da ta faɗi. Amina ta ce duk da haka. Kun Amina ta ƙarasa maganarta sai Aisha ta katse ta ce ke yar munafukar banza juya, ai duk ke kika haddasa wannan fitinar kuma wallahi da ke da marainiyar da kika amsa duk sai na yi maganin ku, kuma gidan nan wallahi sai na dawo cikinsa tun da saki ɗaya ba saki uku ba ne. Amina ta ce asha mai hali bai barin halinsa, to ta Allah ba taki ba, kuma ina roƙon Allah ya shirye ki ya cire miki cutar hassada da jin zafi, kuma wallahi zan yi farin cikin dawowarki gidan nan. Mujahid ya ce Amina kada ki ƙara sa baki, barni da ita. Mujahid ya ba wa Aisha takardar saki a rubuce ya ce ta fitar masa daga gida. Da Aisha ta fita daga gidan Mujahid babu inda ta nufa sai gidan ƙawarta Aziza. Da ta je gidan sai ta faɗa wa Aziza duk abin da ya faru. Sai Aziza ta ce Aisha mu je in kai ki wajen wannan bokan da nake baki labari, zai kawo ƙarshen duk matsalan nan. Aisha ta ce ai kuwa ƙawata na ji daɗin maganar ki, yaushe za mu tafi? Aziza ta ce duk sanda kika shirya. Sai Aisha ta ce ai a shirye nake, mu tafi kawai. Sha da Aziza suka kama hanyar zuwa wajen boka. Da suka je wajen boka sai boka ya ce me ke tafe da ku faɗa. Aziza ta ce ƙawata ce take cikin damuwa. Boka ya ce dakata Aziza, bari ta faɗa min da kanta. Aisha ta ce boka ka taimaka min, mijina ya kawo wata jaririya ya ce in haɗa ta da yaron wajena Anwar na shayar da su gaba ɗaya, shine nake amince. Sai abokiyar zamana ta karɓi renon, sanadin haka ya bata kuɗaɗe ni bai bani ba, shine daga nayi magana ya sake ni. Boka ya ce ai kuwa kin yi kuskure da kika bar gidan, saboda yanzu Mujahid ya fara shirye-shiryen zuwa asibiti shi da Amina domin matsalar rashin haihuwa, kuma idan suka je wannan karon shi ma sai an duba lafiyarsa. Kin ga kuma idan aka yi gwaji za a faɗa masa bai haihuwa, kin ga kuma akwai matsala. Aisha ta ce Anwar ba ɗan Mujahid ba ne? Boka ya ce kwarai kuwa, ko kin manta malamin da kika taɓa ba wa kanki lokacin da kika faɗi jarrabawarsa a final exams? Kash laifin daɗi ƙarewa a nan za mu da sa'aya sai mun haɗa shiri na gaba. Kar ku manta ku mana subscribe ku yi like sannan ku ci gaba da bibiyar shafinmu.